nake so ku bar ni da shi ne rayuwa ta da shi. Jinjin su matakin amana ya rike mini shi. Shi nake so, shi nake so. Ina ta fama da soyayyarka amma baka hutu sai abin kullum kokarin janye jikin da kake daga gare ni. Ina ta fama da soyayyarka amma baka hutu sai kullum kokarin janye jikin da kake daga gare gayan nan ya dace da tsari na, duk da ba san dalilin da yasa nake son shi ba, amma sai na mallake shi. Shi nake so, shi nake so. Shi nake so ku bar ni da shi na yi rayuwa ta da shi. Jinjin so matakin amana ya rike mini shi. Ahmad, suna mai daɗi. Ahmad, haka da sunana da nashi to sound better. Hadiza Ahmad. Ahmad, nice name. Lallai kuwa sai na mallake shi ko da mutunci na zai zube a idan Jamila. Kai wallahi koma idan duniya ne. Akwai wani jini? Ina na kara ba Ahmad. Kin kara ba Ahmad da wani Ki ba shi bashi. Ka ban fita da ni na dan samu labari.
To na ga ba abin da ka ci. Yanzu fa ka fito. Muna gaji da wannan shayi ne wallahi. Na fita dai ko dan kosai zan samu kawai na samu abinci a wajen. Yanzu zan fita dai. To shi ke. Zan fita ba matsala ko? Ba komai. Sai na da To shi ke. Allah ya sa. Allah ya sa. Allah ya kiyaye. Shi kenan kullum sai dai ya kawo mana abinci mu ci daga an ce mai ga abinci sai ce wai a'a ba ci zai ba sai ya tafi zai nemi abin da zai ci. Me yake damun shi ne? Wallahi umma na rasa me ke damun ya kwata-kwata tsinayen shi sai a hankali. Barka ne. Jamila? Na'am. Wai ke za ki aure da kanki ko ni zan aure da ki? Kai ne zaka aure da ni. Me yasa ne yake hukunci kika juya war baya? Don Allah ka dai duba. Hajiya kin ji abin da yake tafi ce. Na zaɓe. Ya kamata ki sani duk wani abu da nake yi ba wai don ba na son farin ciki ba don in samu ki rayuwa ta gari. Gaskiya ne. Me yasa ba ki son zaɓi na? Ba domin in dawo muku da farin ciki a cikin zuciya. To shikenan. Na yadda ki ba shi dama. Amma akwai wasu ka'idoji zan gittaya mai. Muddin ya kasa cika su, to ba zan ba shi auren ki ba. Kin yadda? Kin yadda? Ina yadda. Ahmad, na kasa bacci saboda ina son ganinka. Gani na kuma. Ahmad, Na. ka rabu da Jamila don shine mafi alkhairi a cikin rayuwarka. Ban gane ba. Ahmad, ba za ka gane ba a halin yanzu. Amma ina mai tabbatar maka da cewa idan ka auri Jamila za ka shiga cikin masifa. Ko za ki iya faɗa min hujja hakan? Dalilin a nan ku shine iyayenta kaf ba sa son ka. Kuma ta rayu ne cikin jin daɗi. Idan har ka aure ta, abubuwa suka canza, ina mai tabbatar maka za ta juya maka baya. Domin wannan halin mata ne wanda na sani nake faɗa maka, musamman ma Jamila. Sannan kuma? Dakata. Wannan ba za ta taɓa faruwa ba tsakanina da Jamila. Domin muna son juna. Soyayya kuma irin ta sadaukarwa. Soyayyar da ake yin ta babu ji babu gani a ciki. Mafi munin soyayya ita ce wadda za ta zamto ba a ji ba a gani. Domin tana sauki fasinjojinta a tashar da na sani. Gaya min kai tsaye menene dalilin zuwanki gurina? Domin ni sauri nake yi. Ina so ka rabu da Jamila domin shine mafi alkhairi a rayuwarka. Nagode, sai an jima. Jinjibin su matakin amana ya riƙe mini shi. Shi nake so, shi nake so. Za ka rabu da ita. In kuma ba za ka rabu da ita ba, zan sa ita ta rabu da kai. In ita ba za ta raba ku ba, ina mai tabbatar maka cewa ni sai na raba ku.
Hello? Assalamu alaikum. Farin cikin rai. Da fatan kayan lafiya. Rabu rayuwata ina lafiya, fatan ke ma kina lafiya. Lafiya na kalau na kira ka ne na maka wani albishir. Kasanto ki farin ciki babban albishiri ne gare ni. Amma a tsaye kake ko kuma a zaune. Dan idan a tsaye kake to ka jingina. To me yasa kike so sai na zauna? Saboda abin da zan gaya maka zai iya sa ka faɗi. Okay, to bari in zauna. To mun yi magana da baba akan maganar na baka dama ka zo ku gana, sai ya ce mana ka zo ku gana saboda ya baka aure. Dan Allah da gaske? Da gaske nake, shi ya saka na gaya maka dama za ka iya faruwa. Sha'ani na so in kun duba tattasa akwai tsanani, ga wanda kake so ka samu ka zarce tsammani, ku kalli bukatata. Ina yin Lafiya lau. Kana lafiya? Lafiya lau. Da manyan naka? suna lafiya lafiya. Yau ta shida muna so ma mutum. Akwai dan ana ce na zabin wannan yarinya. To gobe na ce ya zo. Zan gindaya mu sharda na auren wannan yarinya da na san ba zai cika ba. To kai ma ya kamata ka zo. In bai cika ba kawai da manga ka sai a dora mun kawai sai ka cika dora. Nagode Alhaji. A saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Yawwa, wallahi na ji daɗi da kama ya ka dama ya takura mu. Dakata. Cin amana kuma. Za ka iya rasa duk wani farin ciki da kake takama da shi na rayuwa. Amma ban dauka ba. Zan je gurin masoyiya ta ne. Allah ya sa yanda kake santa ita ma a ce haka take son ka. Rayuwata ba aji bace da zan tara ɗalibai ina musu jarabawa. Ka kyale ni. Bari su karaso, zaki ji komai. Ta ya zan gudu a soyayya ta? Kuma sadakinta kai ya gaza 50,000. Domin rayuwa ta fi soya muhimmanci. Ka gudu. Sai wata rana rabin raina ki kula min da kanki zan sake dawo. Babu damuwa insha Allah. Zan yi kokari. Kuma zan cika komai kafin kwana 5 din Allah ya yarda. Shi nake so ku bar mini shi ne rayuwa ta da shi. Jinjibin su matakin amana. Me na ka sai ka zo kusa da ni kuma? Ko ai ko ka saka yi ne? Muna ci gaba da yi ba, shi nake so. Yana nan bisa hanya. Da kake yi? To, ita babata tana so na da talaka ne ni yayi. Wallahi ina son shi. To, saboda ni da wani ina fi son talaka, duk inda nake. Na fi son talaka wallahi. Ga marazin na yi. Tawon. Da kuma jarumi upcoming actor. Malam ne jarin. Shi nake so, amma ga malam shi. Ni kuma ba a so. Okay, dai ni fa karanta ta ba normal character ba ce ko? Forestry ne ko? Forestry. Ya ba ce ko? Maraz me yake gaya ma ni? Ka ce Maraz Hashim ne. Kana furtar wannan. Na kashe sirrin da aka. Yau Maraz ya saki jiki kawai aiki. Ka gani ko? Ai tun da goje na gane malam. Ajiya wani farin ciki zaki nuna farin ciki kan ai gashi nan sai ba shi kai 30 ko? Sai ba ki. Ta zo ta baka da kai 30. Ona auduga. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya dafa mana. Allah ya sa albarka a cikin abin da ake nema.
Tun da wannan ya ce da le an yi da shi ba za mu ɗauka. Ni? Kar ka ga wajen an sa ni ita maman na za a ban ƴar nan zan aure ta. Ni din nan ni zan aure ta. Ba ka da ko sisin. To amma me na ce? Ai na ce Allah ne zai ban. Ni wajen Allah nake ne. Kamo shi ba ne ai hana ni fa. Ku kun yadda in bashi ita. Ƙaura ne ba. Dama yanzu ƙaura shi ƙaura a nan ne. Ƙaura ba mutum. Cewa ne ya daina ƙaurancin. In ya daina zan bashi. Na daina kai ma ka samu kuɗi in ba kuɗi ba. Zan samu su. Ba mu tafi su. Ina zuwa bari zan je kamcin. To malam kai sallar ta kawantin da a dauka. Muje. Gum. Ko kuma mu zo mu dauka malam. A cikin ɗakin. Ko ga ba ya ciki malam. Kina ji? Jamila yana kwance a kan gado cike da farin ciki a tare da ita. Ta kawai ta kara a kunnanta nan lokacin da abbanki ya yadda ki kirawo shi zai kara bashi dama a lokacin baki san kullun da abbanki shirya ba. Jamila ta kara waya a kunne ta ce farin cikin rayuwa ta ya kake Ahmad ya ce miki rabin rayuwa ta ina lafiya fatan ke ma kina lafiya. Jamila ta ce bayan kasancewa ta lafiya ina cikin tarin farin ciki dauke da wani albishir gare ka. Ahmad ya ce kasantuwar ki farin ciki babban albishiri ne a gare. Jamila ta ce a zaune kake ko a tsaye? Idan a tsaye kake ka zauna, idan a zaune kake ka jingina. Ba matsala kai duka koma da can bara. Me yasa? Kuma can gurin albishir da zan maka zai iya sawa ka faɗi idan har baka dafa wani abu ba. Ahmad ya ce na zauna. Jamila ta ce babanmu ya bani dama da kirawo ka ya amince zai ba ka Ahmad ya ce kai dan busa su. Shine Jamila ta ce da gaske dan haka babu wani ɓata lokaci gobe ka zo zai faɗa maka abin da yake bukata. Waya ce? Waya ce. Mu je malam taso mu dauka. Rolling action bring next thing. Ina iPhone. Dan Allah, bi kon wancan. Ina iPhone din ta ga. Ina iPhone din. Ita da bata fita da wayar ba ma. Haba.